kana hanzari kana shirin tura mutane. Sanda zanina. To dan za kana ko makabarta ta kana shigar ta haka yadda ka shige ta. Kuma sanda wurin wa waga yazo ka. Wurin mai gidan Alhaji Zubairu Abdullahi Turaki. Turakin zuru na uku. Ina ka hito kyauta, ina za kana kyauta, mi ka kai nan kyauta. Yanzu haka ma yana cike yana rabawa. Saban ne da higar ta kare. Ko wada ma an kace tana karewa, ka taba ganin mai yin kyauta ya rasa? A'a. Bare yin wada ma Zubairu Abdullahi Turaki. Shi da hadisin nan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake amfani. Kwarai. Hadisin Annabi da yace jibilatul qulubi uhibbu man ahsana ilayha wa bughdu man adaa ilayha. Bare wada ma. Ba gari ba ko gadaje Allah Turaki ya gitta tsuntsaye da kurace cikin horon ciki zuwa kwana dan kowace tana da tabbacin cewa cikin gidan naira 1000 nan za ta kwana. To musamman yanzu cikin wanga watan azumin Ramadana. Wata mai albarka. Tabbas. Cikin gari in ka shiga. Sai dai ka ji ana Zubairu Turaki dan aljanna ne. Zubairu Turaki dan aljanna ne. Tabbas. Saboda ya raba kuma kowa ya samu. Haka nan na. Turakin zuru na uku. Allah shi mai albarka. Da ga Alhaji Dakta Major General Sani Sami Gomo, Emir of Zuru. Wannan kam. MNI. Tabbas. CON. LLD. Wallahi. FICEN. Ka haka na. Wani wanka Allah. Wayani kai. Babban masoya Annabi Muhammadu na. Sallallahu alaihi wasallam. Bare in baka wani sirri. Dorar da talauci ya dame ka. To. Ka ce Alhaji Zubairu Abdullahi Turakin Zuru. So 7. In to ga ka towa ga ruwa ka shanye. Shi kenan. Ka ta aljihu. Ka ga ta yanke saka.